Barka. Lafiya lau ya kake? Da Allah da kake nan kayan baka ga wata inuwa ta zo ta wuce da gudu ba? Inuwa ta ce. Tun da zafi wallah nake neman inuwan nan ban same shi ba. Allah baka ga wata inuwa ta zo ta gifta ba. Inuwa ta nan. Kaga nan? Nga. Kaga nan guru. Ka ganta ba? Ka ganta kware ma ko ta yana. Wata guntuwa ganta. Wata mummuna ba? Inuwa ta ba mummuna ba ne wata yar gajeriya dai. Ta yana a guje. Ta yana. Barka dai. Barka dai. Gajiya ya yammaci ya ruwa. Da Allah aka yi makalla abu da ba kana zanne a nan baka ga wata inuwa ta gifta. Inuwa? Inuwa. Aiko an yi haka wata gajeriya baka mummuna ko? Kai, anya inuwa ta ne ko alan guro mala ne inuwa ta ba gajeriya ce amma ba mummuna ba ce. Ta gifta daga nan da sholi a hannunta ta gifta. Kai, alan guro mala ni inuwa ta ba ta shan sholi ni ne ko na gina sholi. Alan guro. Aka maka mala anya inuwa ta gani inuwa ta ba ya shika wani mai zai ɗarta da polisi na aka maka la kai inuwa ta mutum ya kirki ne ba da shan sholi ni dai ni nake shi